يا طه خير الأنام لبيك باب السلام يا ملاذي إمام الحرمين يا طه خير الأنام لبيك باب السلام يا ملاذي إمام الحرمين Imamul haramaini don sa Allah ka ƙara yi min auni na yabo gun mai kyawun launi. Mai salati ga sirrin nubuwa gaban ajami da larabawa wanda ƙaunarsa ke
tsirar da mu daga kuna, ka samu bautar Allah khaliqina, ahlan bika dahe maulana, ya nabiyul huda mai madina, banda komai kaunar ka tanadina, da kai na rabe karka barni da kaina, ka agaje ni in ga ka nabina. Zahiri baɗini kai nake so, tallafa mun gwani na taso, in ina yin yabo gun ka doso, ƙaunar ka ko ina jiki ta yi na so. Dan nake son yin burki da baiti, kullum za mu yi gida ko a titi, ɗaha amsa